Thank you for watching. Please subscribe and press notification for more videos. Idan Allah ki kula ni, idan na gaza ki azani, sune ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni, inda kin na duba ni zaki rufa ki yo sayani, ki ɗaya zan wakina ni, mai kyawu na kamar ni, tunda na ce ke nake so ke ba ce min kina so na, to aikin sai na so, kuma ina so. San zanga soyayya idan Allah ki kula ni idan na gaza ki azani sune ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni inda kin na duba ni zaki rufa ki yo sayani ki ɗaya zan wakina ni mai kyawu na kamar ni tunda na ce ke nake so ke ba ce min kina so na. Kalmar so tana nufin abin da zuciya ta so, amma ana wa ɓangaren raine da rayuwa. So ne lagon mutane biyun da shakuwa, mai kama ɗan adam da aljan da beguwa. Domin mu gane so sai mun ƙara nutsuwa, don dole so shi ke kai mu kokowa. Ina da tambaya, menene farin ciki? Mene bakin ciki? Ni so zana sati shi so ba ya duba girma, duk sanani ya saka fama, ba talakan garin mu ba basara ke bare hukuma. Kai shi so daban yake, ba laba koko a fake, so bai san gari ba zai. Idan Allah ki kula ni idan na gaza ki azani sune ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni inda kin na duba ni zaki rufa ki yo sayani ki ɗaya zan wakina ni mai kyawu na kamar ni tunda na ce ke nake so ke ba ce min kina so na, to aikin sai na so kuma ina so. Ni ban gaji ba tunda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki daɗa ni na san zanga soyayya. Idan Allah ki kula ni idan na gaza ki azani sune ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni inda kin na duba ni zaki rufa ki yo sayani ki ɗaya zan wakina ni. Thank you for watching. Please subscribe and press notification for more videos.